Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Ummi Rahab, wadda a halin yanzu soyayya ta shiga tsakaninta da Adam A. Zango, ta yi wa jarumin nata waƙar Happy Birthday, wadda za ku ji ta kamar haka. Aikin girma za na yi wa uban gayya, Adamu Zango mai gidan ma abin koya. Ina sosai nake yi ma babban yaya, da hajjin ummi komai ka nema na masha Allah mun gode. Happy birthday. Ummi Rahab, tun ana zaton wannan soyayya tasu wasa ce, a halin yanzu mutane sun fuskanci cewa wannan fa soyayya ba wasa ba ce, inda a ƙasan wannan waƙa da aka saki mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu na fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.